ce ya ne mazaje na ya ne samari na ya ne ya gari na to ya ne maza da mata to ya ne ganin kice ne suke warago gidan da ba sai kaji suna faɗin ya ne ba su ganewa baiwa ba ta karewa inda fara sai kaji suna ta bani hakuri to ya ne na ce to ya ne gayu na ya ne to gari ne nake ba su huta ya ne maza da mata sun gani sun kaji suna ya ne yara da manyan kankana latizawa ya ne karsaye samari masu aure na ce to ya ne to ya ne ba su ganewa baiwa ba da karewa inda fara hakuri ne suke bani tafi huta zafi in suka taba ni harsashi nake kamar bulala nake bani da sauki akan ba su kashi inda rafuje da gaji kasar gwani ne to ya ne na ce ya ne na ce to ya ne na fasa kallon sun ce ya ne na fita sita ya ne na zo dulun sun ce ya ne na dawo gidan karo ya ne gidan ilama haka ya ne to ya ne ba su ganewa baiwa ba da karewa sai yi fita da dajin lasaki ya kima don ne ebino ana kuma sai sifa ojari ya ne na ce ya ne ganin ciki da suke waro ko tafiya sama sai dai shuki inda hulun gudu ne a barwa doki ya ne na ce ya ne mun fara ba yau bane rapidin muna cikin da sifa ojar dunu ana kuma sai ji ya kima don ne na godewa Allah da ni dan Nijar ne ya ne na ce ya ne ba su ganewa baiwa ba ta karewa ba su ganewa mun fara ba yanzu ba ne muni muke da ba su kashi in sun fara ba su gayyata mu ba zai da kuba na ce muke da yi kuma muke yi ya ne ya ne